kana barin duniyan nan daga nan kiyamar mutum ta fara. Rasuwar nan duk cikinmu nan, duk ƙasarmu nan babu wanda ke inkarin zai bar duniya. Shi yasa Qur'ani in yazo maganar ya ce maka za a mutu bai cika rantsuwa ba, saboda me? Saboda ita mutuwa yaqini ne. Ba buƙatan sai an maka rantsuwa, saboda in ka ga mutum kace ina babanka gashi nan, ina kakanka gashi nan, ina kakan babanka gashi nan, ina kakan kakanka gashi nan, to akwai wanda za a samu baya cikin su. Ko dai kakan kakanka sai ka samu wani baya nan. To a cikin magabatanka akwai wanda in karfi ne yafi ka, in rufin asiri ne yafi ka. A cikin wanda suka rayu a ƙasarka ko a duniya akwai wanda in dukiya ne sun fi ka, idan dabara ne sun fi ka, in matsayi ne sun fi ni sun fi ka, amma duk da haka sun tafi. Ashe kenan ba sai an rantse mana ba. Idan tsoron Allah da bin Allah yana hana mutuwa, ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kafirci na hana mutuwa ina Fir'auna, da idan yana bacci a gidansa sojan da ke gadinsa alf wa mi'atai alf. Iya da soja mutum biliyan 1.200,000 ke gadinsa yana bacci. Biliyan 1.200,000 ya koma zuwa ga Allah. Kuma shi saboda mulki cewa yake in akwai wani Allah ma ni ne ogansa. Shi Allah naku karamin Allah ne. Idan dukiya na hana mutuwa ina Karuna, shi ba kuɗi yake ajewa a banki ba, banki ma gaba ɗaya nasa ne. Gaba ɗaya bankin da ke exist ma ko ina bai da aiki sai kawai handilin dukiyar Karuna, amma yau ina yake? Ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Babu wata ni'ima ko wani kafirci da wani zai a duniya face akwai wanda ya fi shi da ita ya koma zuwa ga Allah. Babu wata biyayya ga Allah da zan yi ko kai ko mu yi face akwai wanda suka fi mu sun koma ga Allah. Yau fa duk duniya babu sahabbai sun kare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Tabi'ai sun kare, atba'u tabi'ina sun kare, sune al-qurun al-mufaddala. Zamanin da a duniya ba a yi mai nagarta irinsu ba sun koma zuwa ga Allah. Yau barin fiyayyen halitta a duniya fa sama da shekara 1400 ya koma ga Allah. Me wannan ke bayyana mana? Duniyar nan ko mun bi Allah ko ba mu yi ba, mun yi abin da ya ce ko ba mu yi ba, akwai ran da za ta ƙare. To ba wai mutuwar ake jiye ma kaɗai ba, a'a, Qur'ani sakonsa shine bayan mutuwar fa akwai wata rayuwa. Rayuwar ita ce ta lahira. Kuma a wannan wurin aikin mutum da ya kwatanta gami da rahamar Allah ke sa mutum ya tsire shiga aljanna. Yau ka duba babu wani irin nau'in sabon Allah da ake yi ko wata al'umma ta yi a duniya dalilin wannan Allah ya halakar da ita fati a cikin al'umman nan ana aikata shi. Misalai kawai zan baku. Mutanen Annabi Saleh me suka yi? Taguwa kawai suka soke dabba ce. Akan dabba da suka soke akan wannan Allah ya halakar da su. To yau ba fa dabba ba, jinin ɗan adam ma ya zama wasa a wajen wasu mutane marasa imani. Mutane su shiga gida ko su shiga ƙauye a kashe mutum 100, amma akan dabba ƙwaya dai Allah ya halakar da wata al'umma. Mutanen Annabi Shu'aibu fa kawai mudu suka tauye, akan tauye mudu Allah ya halakar da su. Yau a aikin ofisa ko wanda yake tauye mudu, wani ma baya zuwa aikin, sai ƙarshen wata ya ci albashi. Wanda ke kasuwa kwanan da zai auna idan zai siya daban wanda zai siyar maka daban. Ka je wajen ɗan kasuwa ka ce me gaskiyan wannan kayan, ya ce maka 1000, gaskiyan kenan wallahi shine, in za ka tafi ya ce dawo. To Alhaji ka ce gaskiyan, ya ce to gaskiyar guda ɗaya ce, wato wai gaskiyar ma yanzu ba guda ɗaya bane, kala kala ce. Akan wannan Allah ya halakar da su, akan iya kadai wannan laifin da suka yi, dalilin wannan ne. Mutanen Annabi luwaɗi suka yi, Allah ya halakar da su. Luwaɗi. Amma yanzu menene ba a yi akan luwaɗin wasu? Ibn al-Qayyim rahimahullah ke cewa irin azabar da Allah ya musu, mala'iku suka ce ba su taba ganin irin ta ba. Yace dalilin wannan yasa ko a yau a duniya ana luwaɗi ko mutum da yake yi, mala'iku suna guduwa daga duniyan nan su koma can sama su buya. Wai meye? Saboda suna tsoron kada irin abin da Allah ya mutanen Annabi Lutu a ƙara yin sa a duniya, dan idan su ya gani kuma ba sa fatan su ƙara ganin irin wannan. Duk fa girman mala'iku suna tsoron su ga wannan. Duk waɗannan laifuffukan ga baki ɗayansu, akwai wanda a yau ba a yin sa? Mu fa ba wai muna yin laifi ɗaya bane, a'a duk abin da suka yi Allah ya halakar da su, ana yin su a cikin al'umma a yau. Baya ga wannan aka ƙara laifuffukan da a zatonmu da karatun da muke ko Qur'ani bai hakaito mana wata al'umma a duniya ta taɓa yi ba. Mutum ya ɗauki ɗan adam ya yanka shi, ya cire gaban jikinsa, ya je ya sayar a bashi kuɗi,
kuma ya dawo gida wai ya ci wannan kuɗin. A ƙasar nan an samu mutumin da ya kai shekara 20, uwar da ya ta haife shi ya ɗauke ta ya sai da ita, kuma ba da ranta ba, sanda ya yanka ta ya cire kanta ya bayar. Saboda za a yi sihiri, an ce sihirin sai ga mutumin da ya yanka uwarsa da kansa za a yi sihirin, kuma shi ya amince. Uwar da ta haife shi fa, uwar da ta haife shi uwa fa, Ƙur'ani ya babu labarin an taɓa irin wannan laifi? Mutum ya ɗauki uwa ya yanka? Uwar da ta haife shi? A yanzu fa ba luwaɗi kaɗai ake yi ba fa, muna zamanin da a wasu ƙasashen duniya namiji ya auri namiji ma halal ne. Su waɗancan ba su yi da'awar halal ba ne fa, mu fa yanzu halattarwa ake yi. Shi namiji ya auri namiji, wai sunansa family a duniya. Wai mace na da ikon ita mace za ta aura, ita ce matarta kuma an amince, kuma an halattar. Hatsarin halattarwan fa ya fi hatsarin laifin, kuma an halattar. Waɗannan kawai 'yan misalai ne kaɗan da suke bayyana mana siffar da Allah ya ce kada a aikata ita ake shiga. Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa rabu bil hayati dunya wa tama'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Sun nutsu da rayuwar duniya, sun amince da ita, sun yadda da ita, ba sa tunanin ma za a tashe su. Masu irin waɗannan siffofi, mutum ya ɗauki uwa ya sayar, ko ya halattar da luwaɗi, ko ya halattar da auren jinsi ɗaya. Don Allah, ina yadda da cewa ya amince gobe kiyama za a masa hisabi. Mutumin da zai ɗauki yaro ƙarami, yaro, maraya babu uba, da annabi ya ce shafa kansa kaɗai yana ƙara imani. Kawai ka ga maraya, ka shafa kansa yana ƙara maka imani. Shi ba kan maraya ya ɗauka ba, zuwa yayi ya yanka shi. Ya cire al'aurarsa, ya cire kunnensa, ya cire harshensa, ya cire idonsa, ya cire hantarsa, ya cire ƙodarsa, ya bayar don a bashi duniya. Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa rabu bil hayati dunya wa tama'annu biha, sun yadda da ita rayuwa. Duniyar nan ba za mu tabbata ba. Akwai lokacin da za ta kare. Yadda muka zo ɗaiɗai haka ake karewa. Population ɗin duniya a shekara ta 1805, kamar shekara 200 da yan kai da aka wuce, shi ne population duniya ya fara kaiwa biliyan 1 a duniya gaba ɗaya tun da aka yi duniya, bisa ga abin da aka samu a rubuce da kuma tarihi ya tabbatar. Abin da ba a rubuta ba wallahu alam. Yau a duniya 15 ga watan Nuwamba na shekarar nan da ta wuce, da muke cikinta wannan shekarar, wata ɗaya da ya wuce da ɗan kaɗan, duniya population ya kai 8 billion. Bai taɓa kaiwa 8 billion ba sai a wannan karo ɗin. A 1960 duk population duniya was 3 billion. Daga 1960 zuwa yanzu an samu ƙarin 5 billion, mutum biliyan 5 sun karu. Amma bisa ga binciken United Nations, adadin jama'ar da suka mutu daga farkon duniya zuwa yanzu mutum biliyan 109. Amma wanda muke duniyar mutum biliyan 8 ne. Amma wanda suka koma ga Allah biliyan 109. Ai kai ka san adadin ba wasa bane. Kuma lahiran nan da aka ce mu rika jin tsoron tafa, a cikin rayuwar nan da muke ciki akwai masu ƙarfi sun tafi, babu wanda ya je lahira da ƙarfi ya dawo. Akwai masu kuɗi da suka tafi, babu wanda ya je lahira ya bada kuɗi ya dawo. Wanda ya fara kirkiro telefon ya tafi, wanda ya fara kirkiro telegraph ya tafi, har yau a cikinsu babu wanda ya je lahira ya bugo telefon duniya. Wanda suka kirkiro duk technology na farko suna ƙasa, babu wanda ya je sanye wata dabara ya turo ko sako duniya ya gaya mana. Mutum biliyan 109 sun tafi, kowa shiru. Kai ka san maganar babba ce. Babu wanda duk cikin wannan adadin ya je aka yi bala'i da shi ya dawo, babu ko ɗaya. Kuma kai zaton zaka je a ragar maka? Ko na yi zaton zan je a ragar mini? Allah ba zai ragar mutum ba, aikin da mutum ya kwatanta shi zai karbe shi. Abin da shari'a take neman mu da shi shine biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bin dokokin Allah sau da kafa, in yace mu yi mu yi, in yace mu bari mu bari. Duba wasiya da manzon Allah sallallahu